gudu gunka muka gudo da ya tsuma manzon Allah da ya ta yana jan bargonsa ya ce to bari a je gurin Allah a gaya masa manzon Allah ya tashi ya jirru ridahu yana jan mayafinsa hatar raƙal mumbari ya hau mumbari ya tsaya faka da ba ya kudu ba wadda alam ya ce Allah bayinka suna son ruwa falam ya zali ya da manzon Allah da ya fara addu'a ba tsaya ba hata amdarati sama sai da aka je sama ta rugugugugugu huwa ala al-minbari bai sauko akan minbarin ba Allah ya sauke ruwa hi bai sauko akan minbari ba amma ruwan ya sauko sai manzon Allah wa bi sai al-buhari annahu lamma jaa arabi yayin da wani balarabe ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa shagali nabi ya kawo manzon Allah kuka lilqa da yace manzon Allah hakika ba an yi fari bada Allah ta'ala sai manzon Allah ya roki Allah fanjabat sahabu bil madar nan da nan ga jamare yazo ya saki ruwa kana sallallahu alaihi wasallam sai manzon Allah ya ce lau kana abu dalib hayyan laqad ra'aynahu duniya ce ta taru ta zo gurin manzon Allah ya ce Allah ayi ruwa sai ga jamare rugugugugugu aka saki ruwa manzon Allah ya ce da abu dalib yana nan yau da ransa zai yi dadi hi irin wannan ranan yake so ka san wannan sirrin da abu dalib baban sayyidina ali da yana duniya yau aka zo guna ne haka da sai ya ji daɗi to yaya wanda yana cewa da babana yana nan da ya ji daɗi wannan wai ka danganta yi ga wani wuri ka yi gawo ku kai kanka dai ba da haka sai wani ya ce to bari na rera waƙan da Abu Dalib din ya rera mana manzon Allah ai mun haddace waƙan man anshe da kaulan fa qala Ali radiyallahu sai da Ali ya ce wannan baitin da babana yake rera ma ai na san shi ya rasulullahi ka annaka aratu qawluhu وابير يستزق الجمام بوجهه ثمال اليتام اسمة للأرامل سيدنا علي يرير واقعا da babansa yake rera wa annabi Muhammadu yace wa abirin ga ka yaro ne fari yastasqi gamamu a dalilinka Allah yake zub da ruwa simalil yatama kai ne wanda kake karewa marayu martaba ismatu lil aramil a dalilinka ake kare mutuncin gwagware fa'allala waje nan da nan sai fuskan annabi kaman wata wal ya fara haske sallallahu alaihi wasallam walam yankir inshadul baiti wannan baiti da sayyidina ali ya raya sayyidina rasulullah bai musanta ba wala qawlu ko badansa da yace yastasqil gamama bi wa ana yayi da ruwa a dalilinka walau kana bi zalika ishrak da cikin wannan hirka ne sayyidina ali ya ga manzon Allah la nukrahu kai manzon Allah bai ki ba walam yadil inshadu bai nemi da waƙan da bai nema ma a rera masa wannan waka ba wa kana sababu insha'il bait haqiqa dalilin da aka fara da baitin nan min abi dalib min jumlati yana daga yawan qasida madabi annabi sallallahu alaihi wasallam wanda aka yabi manzon Allah anna qurayyin su qurayawa azabahu kadu saudiya bari ya same su fasas qabihim sun nemi shayarwa da abu dalib wata wasala aka zo aka yi tawassuli bin nabi sallallahu alaihi wasallam fa agdaka alaihim sahabu nan da nan sai gajimare ya saka musu ruwa bilmadar da ruwan sama wa kana zalika qabla basi sallallahu alaihi wasallam kudo wani daraja lokacin da aka yi ruwan sama aka ki zub da ruwan sama to a lokacin nan qurayhawa kafirai suka tare suka zo gurin Abu Dalib rabanin manzon Allah shi kuma lokacin manzon Allah ba ma aiko shi suka ce ga mun nemi ruwa mun rasa sai Abu Dalib ya ce ruwa kuma ya ce bari a dalilin ɗana an gaya Allah yanzu zai muku yanzu za a yi muku ya zo ya tsaya ya ce Allah ka shayar da mu ruwa saboda wannan ɗan nawa aka saki ruwan lokacin ba aiko da manzon Allah manzanci ba bayyana masa ba zau fa sha Abu Dalib tilkal qasidati da ya rera wannan baiti ɗayan ne Allah ya saki ruwan gaba ɗaya nan da nan fa sha tilkal qasidati wa sa'an ibn Abbas radiyallahu anhu annahu qala awwallahu ta'ala ila Isa Allah fa yayi wahayi zuwa ga Annabi Isa alayhi salatu wassalam Allah yace ya Isa amana bi Muhammad yace Isa kai imani da Annabi Muhammadu haka Allah ya ga Annabi Isa wa marra man adrakahu wa marra da wanda ya shude man adrakahu da wanda ka riska min ummatika daga al'umanka an yuminu bihi al'umanka da suka yude da wanda suka riska to duk sai sun yi imani da Annabi Muhammadu sai Allah ya gaya annabi Isa ya ce falaula Muhammadu ba dan annabi Muhammadu ba annabi Isa ma kalaktul jannatu Allah ya ce ba dan annabi Muhammadu ba Allah ya ce da ban yi aljanna ba wannaru Allah ya ce ba dan annabi Muhammadu ba da ban yi wuta ba laqad kalaktul